Shaɗari. Shekara kana? Shekara ta 45. Kana zaune a ina ne? Ina zaune a ƙaramar hukumar birnin Magaji, ƙauyen Shama. Ƙauyen Shama. To gashi an kama ka kuma ana zargin ka da ta'addanci da kuma kai wa 'yan uwanka 'yan ta'adda makamai cikin daji. Me za ka ce? Sawa wannan kan kai masu makamai farilla ne tunda ni na saya zan farilla ne ba ma mustahabi bane. Na'am. Na sau na dauko aka kama ni. A ina ka so? Wurin Masa'udu dan Borno. Masa'udu dan Borno. Da shi da waye? Da Abdullahi Mudalle. Abdullahi Mudalle. Su suka sayan maka da su. Nawa ka saya? Guda 1,200,000. Guda 800,000. To ina za ka kai? Zan kai can ƙauyen Shama. Wa za ka ba? Zan kai ma da Rabe da Lawal da Hamisu. Su me su ma barayi ne? Barayi ne, su barayi ne. A cikin gari suke ko a daji? A daji suke. Su suka bako ni kudin su ne. Kudin su ne? To kai yanzu kai ka tuba ne sai dai ka kai bindigu ko kuma duka biyun ka hada? A'a ni dama ban yin sata, dama iyaka wannan kasuwanci shine kawai na jaraba. Wannan sai da makamai? Da ina kake zuwa ka siya ka kawo? To ni dai nan ma wurin dan Borno ɗaya nan na fara. To sau nawa kana siya? To na sayi sau ɗaya ban ɗauka ba, ya tara wasu mutane suka bi ni bisa na ba shi kuɗi. Ya bi ni bisa ya anshi kuɗi, ya bi ni na ƙere na ban mai da bindigun da kuɗin duka. To yanzu barayi da ake kai wa bindigu daji irinku da kuke kai bindigun nan ku nawa ne? To nan dai bangaren mu gaskiya ni ne ni fara nan bangaren inda muke. Akwai bindigu da yawa, duk waɗannan bindigun kai kadai ka kai su? Ni ban ma kai su ba waɗannan. To waɗancan wa yake kai su? To ai wasu din dai so nake abokan sana'ar ka faɗa mana da su waye. Ai yanzu ranar wanka ba a boyanci. Ba a boyanci. Ko kai tunda yanzu kai ma ka fallasa. Ai kuma kowa ma ya fallasa ko? Ko kana boye su ne? Ban boye su. To faɗe su mana. Ban boye su amma ba su saye ina kusa ba. Da su waye ka san suna kawo? Akwai Sabe mai daji. Akwai Aliyu. Bargaja. Akwai Mande Baki. To su na sani. Su kuma a ina suke samu nasu? To su dai arewa duka gani suna yi, ban san inda suke samu. Ina ne arewa, wajen Nijar ko wajen? To da ban sani ba, za su kai Nijar bakin boda shi a ban sani ba wallahi, tsakani da Allah. Wai ka bada tarihin ya aka ka fara? Yauwa na fara kasuwanci? To ni dai da ina da tumaki masu yawa. Karkai mana ƙarya fa. Ba magana ƙarya. To shi kenan sai aka kore su. Shanu na kaɗan ne dama su ba su wuce nage 13. Waye ya kore? Ai ban san wanda ya kore ba, sun halaka ai. Tumakin sun halaka. Sun kai kimanin tunkiya 150. Sun halaka. Muna jinka. Yauwa to daga nan kai na rasa dai ka san can inda muke. Dole sana'a sai wadda aka yi da ita kake yi. In ba haka nan ba ka da halin zama can. To daga nan sai aka yaya? Daga nan da ɗan Borno ya kira ni game da wannan huɗa, ya ce in na samu mai saye ni ma zan hidda wani abu. Na ce to ni kuma na ga kama yanzu waɗannan bindigu idan ka kai wasu Hamisu nawa za ka sayar musu? To ai hamma sun bani kuɗi don waɗannan. Ko haya kake ba su? A'a waɗannan ma da ka gani riba ne. Nawa suka baka? Abinda suka bani 80,000. Akan kowace bindiga? A'a guda 50,000, guda 30. Ina da iyali. Sun san kana wannan sana'a? Sun sani. Suna ina? Suna can. Can a Shama ɗin? Can a Shama. A Shama a cikin gari kuke ko a daji? A ƙauye dai daga kudu haka. Inda mutane ba sa zuwa?
ai mutane akwai mutane wurin sosai. ƴaƴanka fa ‘Ya'yana za su kai 13. akwai mai wannan sana'a shi Ai yara na ƴan ƙanana ne wallahi. Duk 13. Manyan mata ne suna ɗakunansu. kai yanzu masu siye wurin ka san me suke da bindiga Ya? ka san me za su yi da bindiga in ka sayar musu To, ni dai iyaka in na ka san sayan barayi masu. ne su ko 'yan ta'adda ne a'a. ko ba 'yan ta'adda ba ne. Waɗannan kan ɓarayi ne sun da dai. To, shi kenan ai. Shi ni ce ni dai in na riga na saida masu suka ɗan ƙyamma abin da suka ƙyamma ni. Ba ruwanka ko To, gari za su to, tayar ni da- ko duniya za su tayar. Da ta rashin fahimta shi kenan. Ya? Tun da na fara bana shekara 2 na fara amma ban saye ba sai bana. to me ja ka cikin wannan Ya? me ja ka me ja ra'ayin To wai in dan samu dai in abun dan lasawa. To ba ka yin noma. Ina yin noman ma. To Ka san kuma noma hai da kuɗi. sai kuma ka aikata laifi. Sai ka yi ta'addanci. Ai ka san shi kuskure ba da bai taho ma bawa. Yani kwasu. yanzu me za ka ce ba ka hannu To na yi ladama ran kai daɗe. Ta abada lillahi kuma. Ta shi kenan mun gode. Sai ka zauna. Sai an kwance. Lokaci. Ba zan kwanci ba don ubanka. A ba magana kwanciya. Ai hannun nace sun riga sun tafsu. Cikin suka iya mutu. Wait da Allah. Wait. Kwance mishi. Hannun ne ya ce ya yi taushi. Okay, kwanta. Sai da Allah ka gafara. Abdurrahman Kabirjani Mobile Media Group. Wannan ko Ta da rigar ko ta cire ba wani. cire ta ma cire ta ma cin za ka Kama mai hannu. That's all. Ai shi kenan an samu abin da ake In na shirya ta sai na riga na sa da na kinsa komi. sai ka kinsa ka shirya ka yi komai. Sai in sa ba. To it's okay, mun gode, ka zo ka zauna. Ka koma ka zauna.